Allah muna godiya gare ka musamman bisa kuduranka da sahalcewa ka ba mai girma da babban gwamnan jihar Kano a matsayin jagaba kuma jagora abin koyi. Kuma yana mai sake godewa Allah sai kudurarsa ta sahalcewarsa da amincewa mai girma da babban gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Har yanzu yana ɗaya daga cikin mai taimaka masa, ɗaya daga cikin ginshikai kuma shika-shikan addinin Islama. Ma'ana ba da gudunmawa aikin haji, umara da sauran fannonin addinin Islama. Kuma yana mai sake godewa Allah musamman bisa kudurarsa da sahalcewarsa ya amsa addu'ar salihan bayi wanda muka shaida ƙarshen ganin wannan annoba ta wutar daji da ake kira coronavirus. Muna addu'a kan Allah ya saka maimaita mana wannan annoba a yawmal qiyamati. Alhamdulillah, kamar yadda kuka neme na magantu dangane da irin shirye-shiryen da hukumar kula da aikin haji da umara ta tarayyar ko kuma da jihar Kano take ciki, kuma kamar yadda ku iya shaidawa yanzu na dawo daga birnin Abuja kusantin jiya wanda na tafi karfe 7 jirgin safe kuma cikin kudura ta ubangiji. Wannan tafiya ta yi matakar fa'ida tare da tattaunawa don samun cikakkiyar nasara. Kamar yadda yake cikin kudura ta ubangiji mun dan samu tangarda tangarda ta na'ura da yanar gizo-gizo wadda daga can ita hukumar kula da aikin haji da umara ta tarayyar Najeriya wanda ya zama to kamar kwana biyu ba ma iya shiga mu ga site nasu, kuma kamar da aka sani abu ne da ake amfani da yanar gizo-gizo. Wannan ne ya sa muka yi tattaki da ni da dukkan sauran musamman kusan momo 5 da abokan aiki na, kuma muka je muka yi secretariat ma a can tare da dukkan kwamfutoci da kayan aiki cikin gudura ta ubangiji. Bayan tattaunawa da fahimtar halin da muke ciki, suka kuma ba da dama cikin gudura ta ubangiji a zuwa yanzu dukkan biza kusan ta mutum 1,902 waɗanda muka fara wanda aka process, alhamdulillah yanzu is ready, za a iya hawanta kowane lokaci daga yanzu da nake maka magana. Haka kuma sauran ragowar bizan mu da ta rage wadda ita ba a process ba, ita ma sun bude links din saboda garin taba ne wani ya shiga wani goye blocking namu daga can ba tare da ya sani ba. Kuma wani ta magana amma dai sun kasa gana ba ma cikin ƙura ta wani da taimakon Allah da taimakon ma'aikatan mu ƙwararru an gano yadda abin yake kuma an gyara, kuma alhamdulillah. Dangane da tashin alhazai bakin Allah, ina mai sake mai da wannan dama sake godiya ga Allah da kuma gode musu bisa haƙuri da kasancewar dukkan motsi da suke suna cikin ibada ne a yau, musamman mutanen da suka ƙuduri niyya ta sauke farali tare da ziyarar manzon Allah dan raya suna na Ibrahim. To ina mai sake taya su murna da cikin ƙura ta ubangiji Allah ya zabe su kalilan daga cikin wanda Allah ya zaba. Kasance jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci, cibiya addinin musulunci, kuma jihar ta kowace jiha yawan al'umma a nashar Afirka kuma Hausa Fulani musulmi. Wannan ne yasa dukkan cikin ƙura ta ubangiji wanda Allah ya karanta ya tashi daga jihar Kano, muna mai fata da yaƙini cewar yana fatan ya sauke farali. Muna addu'a Allah ya cika kowa burinsa.